Mai gida in dai har ka san ba mata biyu gare ka ba ko uku ko huɗu, wannan man fawon ba naka bane ba. Wannan man fawon na mai mata biyu ne ko uku ko huɗu. In dai ba harija gare ka ba, to kada ka yi amfani da wannan man fawon, ka yi amfani da man fawa ƙarami wanda bai kai wannan ƙarfi ba. Saboda wannan man fawon ana daɗewa ana fafatawa. In ka sha shi yau, gobe ma ba sai ka sha ba. Ana daɗewa ana fafatawa da iyali. Kada ka yi na wani ya sha man fawon kuma sabon aure ya zo ya yi abu har ya wuce gona da iri an samu matsala. To mu ba mu son wannan. In dai ka san ba mata biyu gare ka ba abin da ya sama, to kada ka yi amfani da wannan man fawon. Wannan man fawa yana da ƙarfi kuma ba shi da yawa. Duk mai son wannan man fawa ya ɗauki number mu a profile ya mu magana. Da Allah in ka san mata ɗaya gare ka, ka kai mu magana. Mai mata biyu abin da ya sama da su muke. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Allah sa mu dace.